To ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum yawa barkamu da sake sauraro ko wannan bidiyon zamu yi bayani akan wannan wayar ta Gionee F205 wannan wayar Gionee idan an yi wafin ta ba san mene account da yake kai ba yau akan ta zamu yi bayani. Yawa kamar da za ku gani idan kun yi wafin na Gionee F205 za ta kawo ku daidai nan wajen. To abin da ake so shine sai kun ba alfahari na Google account ɗinku ko kuma wani account yake kai ko wani email yake kai kafin ku sake amfani da ita. To yau din nan zamu na koyar da za a yi ko da ka manta password ɗinka ko ka manta wani email ne yake kanta yanzu za ka yi ka ci gaba da amfani da ita ba tare da ka sha wata wahala ba. Kamar da za ku da farko idan ka yi wafin na wannan Gionee din ta kawo ka daidai nan wajen abin za a yi shi sai ka zo ka taɓa nan wurin da aka rubuta let go din nan. Yau wannan wajen da aka rubuta let go din nan sai ka taba shi sai ka zo nan wajen escape sai kawai ka zo nan wajen set up as new shi kana sai ka zo ka dauki network wato wifi network da kake so ka yi amfani da shi wajen aikin. Kana yin haka to shi sai ka dan jira ta gama sai ka dan jira ta kadan sai ka dan jira kadan. Yau tana kawo ka daidai na wajen alamar cewa an yi wafin ɗinta kuma dole sai ka yi amfani da Google account kamin ka iya buɗe ta ko kuma ka ci gaba da amfani da ita. To yanzu akalla ce baka san wani account take kai ba sai ka dawo baya duka gaba daya. Kana dawowa da ita baya duka gaba daya abinda za a yi shine nan za ka zo nan wajen alamar ijiya din nan inda aka rubuta vision settings sai ka shiga. Kana shiga daidai nan sai ka zo wannan zaɓin sai ka shiga ciki. Kana shiga sai ka zo ka kunna nan wajen. Kana kunna shi sai ka zo nan wurin ok yau yana kawo ka daidai wajen sai ka danna L sai ka zana L yana kawo ka daidai wajen sai ka zo ka taba nan wajen nan shi gane. Kana haka abin za a yi shi ne sai ka zo ka taba volume da power duka guda uku din nan duka ka taba su lokaci daya. Yau kana taba su za su kawo ka daidai nan wurin za su kawo ka daidai na waje suna kawo ka daidai na waje abin da za ka yi ne sai ka zo ka taɓa nan wajen ok. Yawa ka riga ka kashe yanzu talk back ɗin to sai ka zo nan wurin sai ka zo kasa ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta help and feedback sai ka shiga ciki. Yana kawo ka daidai nan wajen abin da ake so kai shi ne sai ka zo ka taɓa wannan nan wajen na saman nan. Kana taɓa shi zai kawo ka daidai na wajen sai ka zo ka taɓa nan wurin ka ƙara taba shi. Yau yana kawo ka daidai nan wani abin za shi sai ka zo ka taba nan wajen. Kana taba sai ka zo ka taba nan wajen alamar agogon nan sai ka taba shi ka dan jira. Yau yana kawo ka daidai nan wajen abin da za a yi shine sai ka zo ka taba nan wajen. Yana kawo ka daidai nan wajen sai ka zo ka taba nan wajen aka rubuta terms and privacy policy sai ka zo ka taba shi. Kana taba shi zai kawo ka daidai wajen abin za shi sai ka zo ka taba nan wajen. Kana taba zai kawo ka daidai wajen yana kawo ka nan wajen sai ka zo ka sake ka taba sai ka je next sai ka zo ka taba nan wajen no thanks. Kana taba daidai nan wajen no thanks sai ka zo ka duba nan wajen sai ka zo ka taba ka dawo nan wajen new tab. Yana kawo ka daidai wajen abin za shi sai ka zo nan wajen searching sai ka yi searching quick shortcut maker kun gan shi quick shortcut maker za ka yi sacin. Yana kawo ka daidai wajen sai ka zo ka taba gashi sai ka taba. Kana taba zai kawo ka daidai wajen sai ka zo ka taba nan wurin. Yana kawo ka daidai wajen sai ka zo ka taba nan wajen download sai ka dan jira. Yawwa cikin sai ka yi saving din shi ba da dama cikin sai ka saving. Yana yin haka to sai ka zo ka taba nan wurin. Ka taba nan wajen sai ka zo ka duba nan ina ka rubuta download sai ka shiga. Kana shiga dan wajen sai ka zo nan kun gani shi gashi nan ya zo application ne ya zo sai ka zo ka taba nan. Ka taba sai ka zo ka zo nan wajen setting zai kawo ka daidai wajen to shi sai ka zo ka bude wannan wajen sai ka buɗe shi kuma ko ka buɗe sai ka dawo baya sai ka zo ka sake ka taba shi sai ka zo ka yi haka sai ka install kenan. Dan jira kaɗan ya gama. Yawa yana gama abin za shi sai ka zo ka shiga
kana shigowa daidai nan waje abin za shi sai ka zo nan wajen sacin sai ka rubuta setting ga ko mun rubuta setting sai kin sai ka zo ka yi kasa sai ka zo nan wajen aka rubuta setting sai ka shiga kana shiga sai ka zo ka taba nan wajen setting din again sai ka zo ka taba nan wajen aka rubuta try kana taba zai kawo ka daidai wajen yana kawo ka nan wajen abin da ake so ka shirye sai ka zo nan wajen aka rubuta about phone ga shi sai ka taba shi kana taba shi zai kawo ka daidai wajen sai ka zo kasa sai ka zo nan inda aka rubuta version din nan version shi sai ka kama taba shi kenan sai ya nuna maka wannan rubutun sai ya nuna maka wannan rubutun yana rubuta maka wannan rubutun abin za a shirye sai ka zo ka dawo nan baya kanan kenan yana kawo kana dawo baya to abin za a shirye sai ka zo ka shiga nan wajen da aka rubuta more settings sai ka zo ka shiga kana shiga cikin zai kawo ka daidai nan wajen to abin za a yi shine yana kawo ka daidai nan wajen abin za a shirye sai ka zo ka zo kasa ka zo kasan wayar kenan kamar yadda ku gani yana kawo ka daidai nan wajen kana yi wa kasan wayar to sai ka zo ka taba nan wajen backup and reset shiga kada shiga da yawan wajen zai kawo ka na wuri yana kawo ka na wuri abin zai sai ka zo ka taba nan ga factory restore factory settings sai ka zo ka shiga abin zai shi ne yana kawo ka da nan wajen in wajen nan ka shi sai ka kunna shi in kuma kun ka isko shi ko shi kenan sai ka bar shi a hakan kawai a kunnen shi kamar yadda ku gani to abin zai shi ne kawai sai ka zo ka taba nan wajen restore sai ka taba sai ka zo ka bada dama kuma okay daga nan wayar za ta kashe kanta sai ta sake ta dawo yau kamar da za ka gani gashi nan yanzu wayar ta kashe kanta za ta sake ta dawo dan jira ta yau kamar da za ka gani gashi yanzu wayar ta kashe kanta ta sake ta wannan ta dawo dan jira kaɗan dan jira ta jira ta gama duk abin da za ta yi tukunna dan jira ta gama komai da komai duk abin da za ta yi sai ka dan bata daga minti 4 zuwa minti 5 za ka bayar kafin ta gama wannan sacin ta bude dan jira yau kamar yadda za ku gani yanzu gashi ga alama ta gama loading sai ka dan jira yauwa kana jira tana kawo ka daidai waje abin da za a yi shi sai ka zo ka taba nan wajen canja yaren ka taba sai ka zo nan ka dauki wajen da aka rubuta English yau kamar yadda za ku gani English aka dauka da kun ga mun dauki English yanzu to mun za shi sai ka zo ka sake shiga nan wajen let go sai ka zo nan wajen escape abin za idan ka escape sai ka zo ka taba nan wajen set up as new dan jira yawa za ta kawo ka daidai wajen ta kawo ka daidai wajen sai ka zo ka taba nan ga don't use any network or setup sai ka je kawai yawa sai ka dan jira to za ta kawo ka sai ka je next yawa yana kawo ka ne sai ka shiga nan wajen not now you just escape anyway shiga sai ka zo nan more agree Nigeria wace da zo all set daga je next daga nan shikenan kana gama wannan abubuwan da muka nuna maka daga nan wayar ta riga ta bude baka da bukatar sake amfani da wani Google account a jikin wayar kuma zaka ce gwada amfani da wayar ka lafiya kalau sai dai abin da zamu ci gaba da gargadin da muka saba yi shine mu mayar da wani amfani da wannan hayar da muke koyarwa ba domin cutar da wani kowata ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha mun gode. Rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan